labari ne kuwa a cikin kasar ka ko zan ki muna adalci lalle ya kamata kai da abu mai a cikin gari ka zan ki ba mu na yes an turo miya ne fuke in nan ne da aka turo si ba si wani sunan Allah ya hey wallahi zo 4,000 ga sunan wallahi sun zo kai annabi kai na biyu sorani ni annabi sorani ta shigo yanzu kana gani an shigo su yanzu bari ha gani sun shigo ku turo min ku tawo ku gani bashi ne wallahi tun January ne ce bashi hey su ne shigo wallahi sun shigo wallahi abin da bai ruwa ya zaka ci an turo ma ni ba ni an uku ba ga su ka gani ya turo mana da kai na biyu ni na uku aka turo aka turo min na hudu ni ba dan Najeriya bane ko Koriya to billahi lazi sai dai isko mai na shi a rika India kan ba ta Najeriya min ba ko Koriya